Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai turiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yayi aiki suke katunan kai zanne ka bar da ba katunan kai ka sai ka zaman nan ka. Wallahi dole na ka san abubuwa sun yawa ga gari. Wallahi. To yanzu A'a tsaya ya za ka cin min sai da ni koro daɗi ka ce in wagara ka ce dai in baka wata. ko ban san akwai wata ba. Ai haka. Yayi. Allah yana ka so da. Wallahi nan Tun daga nesa ne ji kanshin ta wallahi. Ka san gyaɗa. Wallahi gyaɗa mai sihiri. Wallahi. Akwai a ƙarƙabi. Za a ga ɗa. Amma ban tambaye ka ba. Ina jin. Wai karon ga siyasa ga wata jam'iyya ka bi? To akwai jam'iyyar da nake irin APC ta Ahmadu. APC ba. Ah. Yau za ka ga jam'iyyar da nake yanzu ga. Karon ga dole uban doma zan yi wa. A'a wallahi. Tsaya. Zai yi wa. Ya za ka cin min na Amadu na can na jiran ƙuri'un mu ranar zaɓe ka to ka ce ni wai wani uban doma. To ka kana nan APC da kai. Sak da sama har ƙasa APC. A ni wallahi uban doma zai. To in dai uban doma haka tashi ba nuri na sallah. Har da kai da abban amini na. Ka te ka nemi na babban aboki yanzu bari sai siyasa. To ai ba kai da aboki. To ka te ka nemi wani arun shi na nice ma ka. To yayi. Babu ni babu kai sai an gama siyasa. Assalamu alaikum. Ya ake cire wai. Ha boro ba ni mun ka aje ba ga han. Ai ba ku zama na ba. Wai wahaltacin yaron can wanga abokin nan da ya bila. Ya bila. Din wai. Muna jin ka. Wai daga na tambaye shi wacce jam'iyya ya kai. Yace APC ya kai. Ni ko nace mai uban doma ni kai shikenan an shi guja ta koro ni. To in can gujiya ta ya an suya kore ga. To mu ashin kanan mu za mu yi salon alon ka tashi ka ba wurin nan. Ya mu nan do mu hada kar icin ga. Kadda ku ce min duk kuna APC. Nan duk albarkacin Amadu muka ci don haka tashi nan tashi ko mu hada kar icin ga yanzu ga. Tashi Yanzu haka da akwai mai. Zan duba ka ga yadda garka ta koma kamar inda an kai yaƙi. Bari ta rage aiki tun da ya zama banza. Kun ba ta wuta? Sai kun ba ta wuta? Wallahi ba ko gidan ka ba. Ba ko gidan ka ba. Ba haihuwa da wallahi ya kaduna. Don haka ga daga yau kwana abincin ka tsaya gidan ka. Don Allah baba kai hakuri, don Allah kai hakuri. Ka shi wannan garka ta. Ban yi wallahi ya da ya kaduna. Amadu nan dai wallahi. Shi zamu. Kai! Ina wai a ce tambuwal kowa dai Amadu. Kowa dai Amadu. Kuma gashi uban domin gana sun yi haɗan da abokaina inda na ta gudana ta su kai. Abu dai kawo mugun abu. Kuma babban bala'i ma ya haɗa da babana. Yanzu haka gida an ce ba a kuma ban kwano abinci. Kai! Dole in canza wallahi. Kai sai Amadu wallahi buro ba. To kuma ana wata ga wata. To yanzu na dawo APC. To yanzu ya za a yi in wanke kaina wajen babana. Gaskiya dole sai na ta yi na biɗi fasta Ahmadu. Wato ta ƙadarin yaron ganin kura gidan gadawa ya yi.
Amadu na in ta sha gobe ce wallahi masu da albarka ce ka gini ba kai min bayani to baba yanzu yana da kwanon abinci kwanon abinci har da nama sai Amadu